tafiyar gidan ma'aiki in kalubalen ta kan ba wani wanda ban sani ba. Tafiyar gidan ma'aiki kalubalen ta kan ba wani wanda ban sani ba. Allah ka bani himmar da mutum ba zai sani ba, sannan ka bani naci ya zamo ba zan bari ba, ba dan yabo ba dan na kai amin hakan ba. Sona da ahalin annabu ba kaɗan bane ba, bayi nake saboda bukata ta duniya ba dan haso ni ba dan kar a ƙini nai ba na nufin abin komai ba ta shi nake ba, a kan na so sai nisan ban nemi shawara ba, walar ta zo mana ba daɗi na zo ni sha ba, ko babu ci da sha zan yi yaban jinin su ba ko da bakin jini zan zama ni na zo a gaba, ba zan bari ba tare mutan gari nake ba. Nisan jinin ma'aiki aka bani ba waza na nika in dai ba irin su ne ba, wallahi babu shi ban san me kuke nufi ba. Nisan su ya fi komai ba sai mutuntaka ba, dume shirin na aje to san ba zan hakan ba ci kake ban ba kai ke kula da ni ba, kai ko kudi kake bambance ka kara ban ba, in kariya kake ban daga yau ba zan rufe ba, sam ka daina ban ba aikin kudi nake ba. Jinin ma'aiki ba zai yi kama da in bari ba, ko dan kaɗan na girgida ban zama dan halar ba, gadon yaban su ne ba koya na zo nake ba. Ayatinin rasulallah ku kaɗai na zaba, sharin abin halitta bai sa ni na saki ba za ya saba ko za a daka na ayyugun ba, na so su ba da niyyar in samu ko su ba, na bi su ba ina so in tara jama'a ba, ko ni kaɗai a bar ni da kaunar su ba raha ba. Zargi kala har yau ba a daina mun ba, target iri ba wani wanda ban sani ba, duk yi ake akan wai na bari ba zan bari ba. Zara wuce shiri na ba wanda bai sani ba, Imam Aliyu ne tsani ban ki in faɗi ba, Hassanai ni garkuwa ta ba zan yi tuntuɓe ba, kowa ya san ni ya san ba lalube nake ba, na samu gun tsayawa ba wai na dan fake ba, a safinatin na ja nake ba leka kai nake ba, kowa ya san abin da yake kan mu fara zaba, me yi da gaskiya ya taho ba faɗa muke ba, amma a yau faɗa zan ba wai ta su nake ba. Muna ganin ku yau ba maganar shiru ake ba, da yan ciki da yan laɓa ba wanda ba mu sani ba, tafiyar gidan ma'aiki ba canke ce ba, dume gudun a gane yana yi ba zai iya ba, me yin ta dan bukata ba mumini ba ne ba, kuma mu ba za mu zauna da irin hakan ba. Mu ga aƙidar mu din za kai ka zo ka duba, inda ba za kai ba wai dole za mu ma ba, zancen ka zo ka koma haka ba irin hakan ba. Nufin mu annabi san ba za mu mai kini ba za mu dau bayanin wani mu gina annabi ba, me yin irin hakan to ba dan cikin mu ne ba, riko da alibaitu ko ba ra'ayi bane ba, abun mu dole ne ba wai danganin ido ba, fifita lamarin su sama da kaunu ban tsaya ba, alil kisa'i su ne farko ba zan rufe ba, adu lamarin mu su ne dai za su zo a gaba, ba wani kwatankwacin su hakan rabana ya zaba, daga darajar su sai ta iyalan su kaji kurba, ba wanda ya kai su in dai ba cikin su ne ba, kowa kasan su yake ba mu ne muke faɗi ba, annabi ya faɗa a hadisi ba ɗaya ne ba, sannan muna da ayoyi daga jallara ba, domin ku gane mu ba wai kirkira muke ba, batun iyayen ma'aiki ba abun bari ba, kudurta tsiran su dole ba ma ba hallaka ba, kowa a bayan su yake su ne kadai a gaba, kaunar sahabu ba sai an baka shawara ba, ka so su so na gaske da kyau kar ka koyi zamba, komai ya raba annabu ba za mu mai kini ba, a zo batun waliyai ba
za mu musu sa'a ba, barin su kaga ya zama hauka ba ma iya ba, daga su muke gane komai su muke tara ba. A malamai kwalallai mu mun kware azaba, akwai na kirki akwai wasu wanda ba mu sani ba, ba za mu dau mutanen banza muke tabi ba. Maula ya si da al'alawi sannu sannu baba, a jikar rasulu dan Fadima mai kawar da kwaba, wallahi si da al'alawi ba irin su ne ba. Ba zan wuce ba ka nan ban doka tambura ba, jinin batulu ko karamin ɗanka ba a sani ba, balle a san ka gyara kin tsisara ki baba. Ina da si da alam ba zan yi rafkana ba, ba zan bi taron faɗa ba za a aikata ba, gaishe ka si da alam kullum muna maraba. Sunan mu da'irar hubbu batulu ba fahar ba, wallahi mun fi kowa san Fadima da baba, in dai da wanda ya kai mu faɗi shi ban sani ba. Safinatun na ja ba tafiyar rago bace ba, kana ganin mu ba neman jama'a muke ba, burin mu a gudu tara tsira a daina gaba. Batula na ki yas uzuri ne ki ƙara duba, ki ƙara bani sarkin tafiya cikin muhabba, don mun tazir abin ƙaunata da bai zaka ba. Allah da ɗo salati linka wa ɗaba-ɗaba, mijin Khadija sa ahali har da masu haba, ni kuma bani so da yaƙini ba zan gaza ba, ni kuma bani so da yaƙini ba zan gaza ba, ni kuma bani so da yaƙini ba zan gaza ba.